To jama'a masu kallon mu masu sauraron mu a koda yaushe. Mun zo ne mu wanke muku zuciya. Sannan kuma za mu gyara kuskuren mu da muka yi. A wannan karan in ba wanke mana zuciyar mu ba mun ci kutumar ba. Kwantar da hankalin ku, za a wanke muku zuciyoyin ku. Yanzu nan ma za su ga sunan ma. Yawwa. To madalla. Yawwa to mu waka muka zai ba zance ba. Gaskiya ne wannan bayanin naka iya wannan ma muka ci miliyan 80. Yawwa. Kaga kai aikin nan kwanaki kai ka bada matsala. Saboda haka yanzu me ya ake ciki wata me za a yi? To yanzu dai sun ce a yi musu waƙar soyayya so suke a wanke musu zuciyoyi. Yi musu bayani. To yanzu nan ku za ku sha waƙa kala 70. Yawwa. Ai jiyan nan na saki sabon latest. Yawwa saboda haka bari a fara aiki. Ina zaune ana shirin za a yi mun sakiyar dabaruwa. An ƙi siyan ƙoda ta yanzu ya zan da Aisha. An ƙi siyan ƙodar bai da sara ya zai da Aisha. Yadda zan yi na yi ni, Allah dai yana gani. Kar da kice ina sani na ƙi siyan motar Aisha. An ƙi siyan ƙodar bai da sara ya zai da Aisha. Na ɗaga gida na zan siyar. Kai kisa za ku fara? To wallahi canza waƙar na koma cikin duwar mutum. A canza mana wannan waƙar. Kwantar da hankalin ba ni ne mai waƙa ba. Ai muna da waƙa sinki yanzu sai a canza musu waƙa ko mutum a canza musu samun ɗaya.